Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirinmu na kiwon lafiya. A cikin shirin namu na kiwon lafiya ina tafi muku ne da wato amfanin namijin goro ga lafiyar jikinmu. Za mu je mu ga sauraron wato amfanin namijin goro ga lafiyar mu, a sha sauraro lafiya. Kiwon lafiya, bayanan ƙwararru kan namijin goro. Namijin goro dai wani nau'i ne na goro wanda akasari ake amfani da shi a ƙasashen Afirka. Turawa na kiran shi da suna bitter kola. Yarbawa kuwa suna kiran shi ne da orobo. Inyamurai kuma na kiran shi ne da akilu. Masana kiwon lafiya sun bayyana namijin goro da antibiotics mai matuƙar amfani ga rayuwar bil'adama. A nazari da aka gudanar daban-daban a sassan Afirka da ma na Turai, an tabbatar da namijin goro na da amfani kamar haka. Na ɗaya, kamar yadda ƙwararriya a fannin nazarce-nazarce a sashen kiwon lafiya na Nigeria Natural Medicine Development Agency, Mrs. Chinyere, ta tabbatar da cewa namijin goro yana taimakawa masu ɗauke da cutar HIV ko ƙanjamau ta hanyar rage raɗaɗi da gubar da cutar ta HIV take ɗauke da shi, saboda sinadarin antibacterial da kuma chemical na saponin da yake cikinta. Abu na biyu, a wani nazari da masana suka gudanar a sashen horar da likitoci na Jami'ar Tarayya da ke Lagos, masanan sun bayyana kamar yadda aka wallafa cewa namijin goro na kashe cutar glaucoma wacce take lalata idanun bil'adama. Abu na uku, har ila yau, masana a fannin kiwon lafiya sun tabbatar da cewa namijin goro na maganin cutar cizon sauro wacce ake kira da malaria, saboda sinadarin colaviron da ke cikinta. Abu na hudu, ƙwararru a fannin nazarce-nazarce a sashen kiwon lafiya a Jami'ar Obafemi Awolowo sun tabbatar da cewa namijin goro na matuƙar magance cutar gaɓoɓin jiki. Abu na biyar, har ila yau an tabbatar da cewa namijin goro yana kashe cuta ta infection musamman ma ga maza.